Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye. Nesa ta zo kusa wajen ganin cewa kun cancare 'ya'yanku, iyalanku, abokananku da dalla-dallan atamfofi na zamani. A katafaren kantin nan na Taiba General Enterprises ne kadai zaka samu abin da kake so cikin sauki da rangwame. Enterprises ne kadai za ku iya samun nau'ikan kayan da kuke so. Duba da yadda suke kawo ingantattun kaya, shadda, atamfa, yadiddika da lesishika. A Taiba Enterprises ne kadai za ku iya samun irin dilolin da kuke bukata. Ina masu sayan sari ko kuma ɗaiɗai, a nan ne kadai za ku iya samun nau'ikan kayan da kuke so. Sannan muna nan a cikin kasuwar Kwari, jihar Kano, Najeriya. Sai kun zo, muna alfahari da ku masoyanmu a duk inda kuke. Tamu ce, taku ce, Taiba ta kowa da kowa ce cikin sauki da rangwame da rahusa. Muna muku lale marhaban kowa da a iya wannan fitaccen kamfani ne zaka samu shaddodi, gizinoni, wagambari, leshi, boyel, atamfa da nau'i na turarika na shafawa da na fesawa da mayamayai iri-iri da huluna ƙube da nau'i na kaya irin zo da wanka. Wannan fitaccen kamfani kuwa yana nan kantin Kwari Market. Sai